ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. amma yanzu hatta ado da ake yi idan za a yi biki sai a ce wai an fidda yayi, wanda shi ma ba daidai bane, tunda ba al'adar mu bace. Ya hana mata sakat, ya hana wajaje. Abu da zan fara yin magana na farko shine aure ana buƙatar a nuna farin ciki, a yi munna, a yi guda, a ɗan yi kaɗe-kaɗe, a yi waƙe-waƙe, ana buƙatar wannan. Shi yake kira fushuwi, shi ne yake tabbatar da auren sunna. Amma a fara yin wuni da bukukuwa ba a ɗaura aure ba, sai an gama ɗaurin auren shi kuma ba za a yi ba, to an saba wa sunna, wanda mata a yanzu sun fito da wannan, kuma maza sun kasa tsawatar musu. Sai su yi wuni ba riga an ɗaura aure ba, in aka ɗaura auren ko ba za a yi wunin ba. Ka ga maganar kushuyi da ake cewa in fasha babu, ya zama sukub lukub auren ya tashi daga na sunna ya koma na wata bid'a kuma daban. To haka wannan shine farkon abin da yake jan hankalin maza da mata akan a kiyaye. So ake sai bayan an daura aure sannan sai a yi bukukuwa wanda an tabbatar lokacin da aka daura aure aka yi. Da za a je a yi taron mutum bar iyalinsa su je, da wani abu zai taso a yi kiransa gaban alkali a ce ba da shaida cewa iyali na ma sun halarta, to yaushe ce kafin a daura aure ce ta shikubta. Amma yace bayan an yi aure aka je shikenan shaidar aure ta tabbata. To wannan a kula da wannan. Sannan na biyu, yin bukukuwa a cikin gidajenmu shi yake nuna mana mun san kanmu. Wanda ya san kansa gidansa ko daidai da kwalin sukari yake, ya taro a cikinsa ya fi a bashi filin da zai kore gudun doki in ya san abin da yake. Za ku ga yanzu UNICEF ta Majalisar Ɗinkin Duniya, je ka Agadas ka tarar duk gidajen da suke da shi na asali an hana su canjawa. Shekara ko shekara 2 zuwa 3 hukumar duniya take ba su kuɗi su gyara, saboda kar a bar wannan zubin ya ɓaci. In ka je Ethiopia akwai garin da yake har yanzu ko fitilar lantarki babu, sai dai fitilar kwai ko fitilar maci irin ta ƙasa. Kuma haka suke, ko da firamare sai dai a wajen garin a musu, ko da asibiti sai dai a wajen garin a musu, ko suna alfahari shine abin da iyayen suka gada. Yanzu irin gayye da duniya take zuwa gurin tourism ta gani abin mamaki. To mu san kanmu bane yasa muke raina abin da Allah ya bamu sai mu tafi wani guri. Shi mutum an ce daraja yana da maki 100 a wajen masu hikima, yana da maki 100, shi a kansa maki 20 ne. Abincin gidansa ya ci, ya yi abinci baki su zo su ci tafi suna santi, ya samu maki 30, in kada shi da 20 nawa kenan 50. To mutsuguninsa shi kadai shine maki 50. Kudaka ya bashi ya kama wani guri daban. Sannan wannan zuwan da ake yi da yara gidan yan uwa a je a yi wunin su gani, to ba sa mantawa da wannan gurin. Ko baki aka yi daga wani guri za a ce ku je ku kai su gidan su wancan za su je, amma suka da event center gidan wa za su kai. Maganar zumunci babu ita. Akwai wata yayata da aka yi wa aure, aka kai ta Madawo, ko bai fa kwana 4 ba nake ga wa yan mu labarin. Duk aka tafi da mu gidan wunin. To sai muka tashi da rana a tsaka muka tafi kan Dala, lokacin ba gidaje a kusa da ita, sai ruwa, sai buruku, sai tafasa. To ni da ɗaya a ɗan uwan na mu biyu ko ayatul kursi ba mu iya ba, shi kuma yayin namu ɗaya iya ayatul kursi. To shi ne ya yi wuce yana karanta harkar zuwa lokacin akwai aljanu a gurin.
yana karanta ayatul kursi muka bi shi ko ɗarba ma je saboda ga mai karanta ayatul kursi muka hawo muka yi ta har yanzu ban manta wannan ba. To da wani event santa ne ba zan san nahiyar ba balle ma in tuna wani abu da aka yi. To amfanin zuwan nan kenan. Sannan ko mata idan za su je gidan wuni tun kafin a fito daga sallar asuba suke tafiya, za su je gidan kuma su zauna, za ka ga yan uwantaka ta fito fili, da wance akwai ƙaunar juna sai su ware, da wance akwai ƙaunar juna sai su ware, sai kamar sa haɗe juna saboda ƙauna, su tattauna su yi komai abubuwa na alheri. Sannan yan wasan ka gudunmawa an yi abinci iri-iri an gama, sannan ba za su koma gidajensu ba sai almuru dare ya shiga. Idan za a rabu da kuka suke rabuwa. Ko yanzu kuwa an zo haɗuwar da lokacin za a haɗu irin wannan sai a ce bari sai an haɗa gidan bikin wance za mu ci mutuncin wance, ita wacce ta haɗa bikin da ita za a haɗa kai, wanda babu hankali babu shari'a da za su yi duka kayyato mutum ka ci mutuncinsa. Amma so da babu hankali tare da mu ko kuma sai abin da Allah ya nufa, to sai a haɗa ci mutuncin mutum. An haɗu banda kulle-kulle da abubuwa da gulmace-gulmace da tsugudidi babu abin da ake yi. Amma na da iyayenmu ba haka suke ba, ƙauna ce take ƙara haɗuwa da kuma duk abin da mutum ya zo da shi ake kallo. Amma yanzu hatta ado da ake yi idan za a yi biki sai a ce wai an fidda yayi, wanda shi ma ba daidai ba ne, tunda ba al'adar mu bace. Ya hana mata sakat, ya hana mazaje sakat wannan bikin. A ce wacce ta fidda yayi ita ce zakakura, ta fitar da shi, wasu ba su da ikon da za su siya, in ba su siya ba zai zama musu alakakai sai dai su ɗauki bashi. Sannan wani sai a fidda mai tsada, a yi rukunin su wance iri kaza, rukunin irin su wance sai kaza. Akwai da aka gaya min wacce tun da suka taso shekararsu 40 suna tare, da ta zo gidan bikinta da abin da Allah hore mata daga ranar ta ce ba ita suka bata. Kaga bata kalli wazaunita na mutum ta zo saboda ita bata kalli ca ba ta da shi, wai sai ta sako kaya irin nata da irin na sa'annanta ko kuma wanda suke da wadata irin nata, wai sannan ta girmama ta. Ya kamata mu dawo mu zama masu hankali, mu farka daga bancin kasa, mu gane abin da ya kamata mu yi. Sannan muna kai kuɗi event center da yawa. A lokacin da mutane suke kashe wannan kuɗaɗen yan uwansu na jini na kusa suna da bukata, amma ba za su ba su ba. Akwai wanda na san ya kashe kuɗi a auren yarsa, ya kashe miliyan 20, amma ƙanwar uwarsa da za ta aurar da ita ba ta yi za ta yi 10,000 ya bata, kuma a cikin birnin Kano. Akwai hankali a wannan? Akwai bin Allah a wannan? Akwai godewa Allah a wannan? Kaga babu. To wannan shine. Sannan ba tunanin shin an yi haka za a zauna lafiya? To wani sai aka ce mana yanzu event center ma wai har ta zama lafiya, ita ta fi sauki. Akwai wa'in sira ne ku da aka fasa dai kaza ko kuma night kaza. Akwai abin nan Igbo night, 'ya'yan Hausawa ne wadda take amarya za ta yi ɗaurin kirji ta fidda nan fili a ba ta izga ta rike, ana buki wata ma shiga inyamurai take. Lalacewar mu ta wuce duk inda ke tsammani, sai a yi wannan shi ma a cikin bukin ne. Sannan akwai kuma wa'yan sira ne wata ranar ita ma da wani daren da ake yi ko daren menene shi ma daban ike, shi ma fi tsararru ne suke zuwa a yi shi, ba a fara shi sai bayan 11 dare. Sannan bayan an yi da wannan akwai facing cap day ko facing cap night, shi ma fasadi ne a cikinsa wanda ko iblis wato sai dai koyi sharri a wannan gurin. Da duk mutanenmu suna nan yanzu, amma ni wanda nake ɗora wa laifi maza, domin annabi alaihi ya tashi auren na Fadima da Jalal zai aurar da ita, duk abin da za a yi na bikin ragamar tana hannunsa alaihi salam. Haka ake son mai gida in za a yi biki ragamar tana hannunsa, ba ya sakarwa mata ba. In ya sakar musu daman ba inda za ta sai halaka, domin da zuciya za a yi ta amfani. Saboda haka ya kamata mu farka mu gyara, domin auratayyar mu ta yi kyau, abubuwa su zama suna tafiya yadda ake so. Kuma wannan aure in aka yi wannan, dama Allah zai zara hannunsa a ciki, ko ba zai saka albarka a ciki ba. Zuriya da za a haifa sai ta zama alaƙaƙe cikin al'umma.
wato akwai ranar da na je wata ta'aziyya a wata unguwa, sai na iske su lokacin ana sallah a zahar. limamin da ya yi sallar ya yi wa'in sarkawo'in biyu, muka je muka riski biyu a gama muka kammala. da muka zo muka yi ta'aziyya, sai dattawa unguwa suka ce da ni a yi addu'a, yaran unguwan nan sun addabe mu ba ma jin daɗi, kuma duk a bakinmu in suka zo cutatar da su suke yi. to sai shi limamin da ya yi sallar, shi ma ba ɗan nan ba ne, zuwa yi, to duk sun san shi ko malami ne. sai ce musu, to abinda nake so da ku saurare na, zan yi jawabi. sai nuna ni ya ce lokacin da na yi aure na auruwanci, shi malamin sai ce ni ne na je na yi lakca, na gaya musu yadda ya kamata su rayu, ga haƙƙin miji ga haƙƙin mata, gashi aka yi walima ta Allah da annabi aka gama. ya ce to wannan auren 'ya'yan da na haifa wanda suka haddace Qur'ani mutum 7, a ciki akwai mace, ita ba wai mazan ba, mace ma ba a kai ta gidan miji ba, sai da ta rubuta Qur'ani a takardarsa ta yi musafi guda. yace to 'ya'yan da suka samu wannan 'yan unguwa za su dinga addu'a Allah ya musu maganin su? kaga babu. to hanyar da ake bi wadda Allah ya tsara ita ce, duk da ka ne sanci farfajiyar Allah, to ba za ka zauna lafiya ba. amma kana farfajiyar Allah, to za ka samu nutsuwa, albarka za ta shige ka. to bayan wannan kuma shi ma ran nan sai ga wani ya zo har gida, muna zaman makoki, ya zo da ɗansa ya ce ya zo ya gaishe ni. shi ma da aka auri mahaifiyar ɗan, ni da je ne lecture, aka gama da abin da za a yi, sai ce to gashi nan yanzu ya haddace alkur'ani, sannan ya yi karatu, ya sami phd, an kuma a ɗauke shi koyarwa a jami'atu ummul qura abin na maka. ke ce ka zo ya gaishe ka, kai marfaɗa ya tafi, na ja hankalinsa ya tafi. to haka aka yi ta yi. akwai wani bawan Allah shi ma malam Ahmad Ibrahim wanda yake karatun Qur'anin nan, shi ma haka muka yi wannan sama da shekara 30. auren da ni na je ne wannan, shi ma duk 'ya'yan da aka haifa su ma na gari ne, sun zama abin alfahari cikin mutane. to wannan shi ake bukata lokacin da kake, idan misali ka zo kusa da inda ake sai da turare, me za ka ji? ƙanshi. in ka daɗe a gurin, in ka fita wani gurin sai a dinga ca ƙanshi ake ji ai. amma in ka je inda ake kira, warin karfe yana fita, yana ɗalɗal, me zai same ka? wari, ƙarshe ƙona maka kaya. to haka Allah yake, in ka kusance shi, to komai naka zai samu nafaha ta Ubangiji subhanahu wata'ala. amma da mutum ya tafi farfajiyar iblis, to ba abin da zai samu sai sharri. saboda haka wannan shine abin da zan iya faɗa. ina roƙon mu cewa mu farka. amma a ƙarshe maganar Malam Sa'adu Zungur zan ci, mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya ku ta zan kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Assalamu alaikum.